You are now listening to a Firebeats production. I'm Lukman. Farin ciki a soyayya. Farin ciki. This is a Firebeats production. Farin ciki na masoyiyata, ki bani so na baki so da kauna. Mariya da ni da ke an samu, safara na dare duka ganmu. Ni da ke ai babu mai raba mu, mun zamo kamar Hassan ne da Husaina. Ko'ina zana je zana saki bini, zana baki kure na mai kyawun launi. Kome kike bukata ni zana baki, cikin 'yan mata banda kamar ki. Idanuwa na san ki suke laki, na yarda ni da ki, ki bani so na ki. Na yarda mace in ke za bar ki. Fatana ni da ke soyayya ta dorewa, mi aure mi zaunawa, san babatun kosawa. Mariya sarauniya sanyin idaniya, kira ni da bawan ki komai shiga sani zan iya. Ani so a cikin bar ni, Mariya sanyi yayi mini daure, ki zanai wa maza gore. Mariya, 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 Mariya ta ba zuciyata, ki adana ta na baki ita, kare ki bar ta salwanta masoyiyata. Mariya, abokanai na da makiyana, magoya bayana na faɗin mun dace. You are now listening to a Firebeats production.